Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya kuma abota ziyartar shafukanmu na YouTube channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ta ne za ku isa samun sabbin ɗaukar mu da zarar mun ɗaura ka danna shiya. So a yau ma dai UK Media Post ya ƙara muku labari da ɗumɗumin shi. Wannan gwamnatin mai suna Duk da Government Kingdom Paradise suka aiwatar da bayyana ƙudurinsu wanda suka ɗaukar ma jama'a kafin su ci zaɓensu na jihar Katsina, wanda yake cewa zai aiwatar da tsaro. So ba tare da bata lokaci ba dai za mu faɗa muku abubuwan da suka faru tun daga zuwa neman zaɓe zuwa cin zaɓe. Ya ɗauki alwashin cewa zai ba wa mutanen jihar Katsina kariya da kula. To ba tare da dogon ɓata lokaci ba mu dai mun fara ganin cewa wannan hadari mai saukar da ruwa ne, saboda ba tare da dogon ɓata lokaci ba ya fara aiwatar da 'yan sintiri, ya fara kimata su, ya ƙara fiddo su, ya karrama su. So ni dai ina ganin cewa wannan rantsuwa da kafin ya ci mulki ya ce wa Allah idan har alheri ne mulki Allah ya bashi, idan kuma ba alheri ba ne Allah ya hana shi, wanda ya umarci abokanan neman gwamna tsakaninsu da su hito su irin wannan rantsuwar da ya da kuma irin addu'ar da ya wa mutanen Katsina. So mutanen Katsina suna jin daɗin su da kishin su da irin addu'o'in da suka dinga yi wa mai martaba mai girma Duk Umar Radda, da irin nuna farin ciki a tsakaninsu yadda suka bi shi ta online suna bin shi a ƙasa. To alamu dai sun nuna cewa su ɗin sun ji daɗi kuma sun nuna jin daɗinsu a gare da wannan ma kawo ƙarshen shirin. Muna mai fatan za ku dinga wa shugabanninmu addu'a ba tare da kun dinga tsine musu ba, saboda bakinmu shi ke kama shugabanninmu kuma halinmu shi ke bin mu. Mun gode.